Dama yana shige mana hancin. Kawai maganin sa kawai. Allah wallahi. Yanzu ba su maganin sa. Ya aka za a yi mai. To shi man kuwa. Ban mutumi na. Bari in ce da. Nan fitara ne yanzu nan muna jira. Nan ta hanyar wucewar sa. Mutane na mana ne? Lemu da wannan kace wannan fa. Tsari na ne wannan ne. A yau sai ɗaya ne fa. Allah wallahi yau ɗin nan siya shafi tsari na nake gaya ba. Gaskiya ka san ai gashi nan mara. Shinin ya dawo. Ka san me kawai ka san me zai bashi anan. Za ku ga abin da zai ba. Sai mu daɗe kawai. To ba wani abu. Wahala sun tashi dawa yayi nama wallahi dawa yayi nama